annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun gaba sannan ba su samu ba sai sun yi ƙuri'a su samu da sun yi ƙuri'a. shi yasa insha Allah ta'ala a wannan bidiyon ina so ne mana bayanin yadda ake kiran sallah. Kiran sallah a musulunci iri biyu ne, akwai wanda ya zo a hadithin Abdullah dan Zaid, akwai wanda ya zo kuma a hadithin Abu Mahzura. Kiran sallan da ya zo a hadithin Abdullah dan Zaid shine kiran sallan Bilal, wanda yanda ake yin sa shine kafin marela shi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah Allahu akbar la ilaha illa Allah. wannan shine kiran sallan Bilal. Kiran sallan Abu Mahzura kuma shi irin na Bilal ne, amma kuma bayan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar za a ce ashhadu an la ilaha illallah da karamar murya sau biyu, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah da karamar murya sau biyu, wanda shine ake ce da shi at-tarji'. yanzu insha Allah ta'ala zan fara mana kiran sallan Bilal sanane na Abu Mahzura. amma kafin nan ana so idan mutum zai kira sallah ya sanya waɗannan yatsun a kunnen shi haka, sannan kuma in ya zo hayya 'ala sala zai juyar da kansa wato ainihin dama, in ya zo hayya 'ala falah kuma zai juyar da wato ainihin kansa hagu. wannan shine yanzu za mu fara kiran sallah Bilal na hadisin Abdullahi dan Zaid. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah. wannan shine kiran sallan Bilal. kiran sallan Abu Mahzura kuma yanzu insha Allah ta'ala shi ma za mu yi shi. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. wannan shine kiran sallah Abu Mahdhura, kuma sune kiran sallah guda biyu da sigogin su ta inganta. Abin da ya shafi as-salatu khairu minan nawm a sallan asubahi, kiran sallan asuba malamai sun yi sabani. Wasu suna ga za a yi shi ne a kiran sallan farko, wasu suna ga za a yi shi ne a kiran sallah na biyu. Don haka mas'ala ce da malamai suka yi sabani, amma dai a daidai wannan gabar ni na karkata akan ra'ayin waɗanda suke gani za a yi ne a kiran sallah na biyu, wanda daga shi sai wato ainihin iqama. Amma dai mas'ala ce wacce take akwai wato ainihin sabani a cikinta. Sannan kuma ana so duk wanda ya ji ana kiran sallah to ya faɗi dukkan abin da ladan yake faɗa, sai dai a hayya ala salah hayya ala falah mutum zai ce la haula wala quwwata illa billah. Sannan idan mutum an gama kiran sallah ana so bayan ladan ya ce la ilaha illallah sai ya ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil islami dina. sannan annabi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. sannan ya roƙa annabi sallallahu alaihi wasila ya ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. sannan ana so mutum ya yawaita addu'a idan an kira sallah kafin a tada ikama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a maida addu'a a daidai wannan lokaci. Wannan shine bayanin da ya shafi wato ainihin kiran sallah. Sai abin da ya shafi iqama ita yanda ake yin ta shine mutum zai ce Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illa Allah. wannan kenan ita ce ta zo a hadithin wato ainihin Abdullah dan Zaid wato kiran sallah wato iqamar Bilal. Akwai kuma iqamar da ta zo a hadithin Abu Mahdhura, ita yadda ana yin ta ne kwatankwacin kiran sallan wato ainihin Bilal, sai dai kuma ana faɗin qad qamatis sala. abin nufi yadda ake yin ta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'ala as-salah hayya 'ala as-salah hayya 'ala al-falah hayya 'ala al-falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah. abin nufi ita ana yin Allahu akbar sau hudu ne, sauran kalmomi kuma ana yin su sau biyu ne, sai dai wato ainihin Allahu akbar ta ƙarshe da kuma la ilaha illallah su ne ake yin su sau daya. wannan shine takaitaccen bayani abin da ya shafi kiran sallah da iqama. daga ƙarshe ibn qayyim azadul ma'ad ya ambata cewar fadin qad qamatis salah sau ɗaya bai inganta ba, dan haka ana fadin qad qamatis salah ne sau biyu, qad qamatis salatu qad qamatis salah. wannan shine ina roƙon Allah ta'ala ya amfanar da wato ainihin duk wanda ya saurari wannan bidiyo da abin da ya saurara, ya kuma sanya mana wato ainihin ladan a mizanin mu, ya amfanar da mu kuma da shi ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa yi wa mutum amfani sai wanda ya je wa Allah da kyakkyawar zuciya. wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wassalamu alaikum wa rahmatullah.